وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات أنزل التوراة والإنجيل والزبور تمها بالآيات علام الخفيات باعث الأموات سامع الأصوات والنظر إلى وجهه نهاية الغايات والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya mai kowa mai komai wanda da ikon sa da kadarawarsa ya sake sada mu a yau 20 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda yi daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya yau zai kasance zama na 15 daidai a wannan wata mai albarka a kuma wannan shekara jiya mun tike akan aya ta nawa kenan takwas aya ta takwas ko allati lam yukhraq mithluha fil bilad a suratul fajr yau zamu tashi akan aya ta 9 wa thamud alladhina jabu sakhar bil wad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم وثمود الذين جابوا الصخر بالواد دواكما وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب Allah ya ce wa thamudal ladina jabu sakhra bil wad da samudawa waɗanda suka fasa duwatsu a cikin wadi suna yin gidaje wa fir'auna dil autad da fir'auna mai taraku a jiya Allah subhanahu wataala ya bamu labarin adawa wanda adawa Allah ya aiko musu annabi Hud ko mun ga irin gwagwarmayar da annabi Hud ya kira su a gurare daban-daban a Qur'ani cewa ku bauta wa Allah kar ku yi kaza kar ku yi kaza ƙarshe dai suka sabawa Allah suka sabawa kai mai karatu yi hakuri suka sabawa Allah suka sabawa annabi Hud ƙarshe Allah ya aiko iska ta dirkake su gaba ɗaya ko to bayan Allah ya gama da su ka san dama shi Allah cewa summa anshana ba'dahum qarnan أنشأنا بعضهم قرنا آخر haka yace man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونه ويحبونه ya suke أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين shi ka'ida ce ta Allah an sha'ana in yayi wasu al'umma ya ka annabi ya muku wa'azi ya gargade ku kuka yi kunnan oshe gugo to Allah yana dirkake ku ne ya kawo su wannan haka Allah yake ayar Allah ce haka Allah yake tsara shi shi yasa Allah in yayi abin sai ce inna fi zalika la'aya inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin shi yasa Allah in ya dirkake sai ce wannan mun ajje kuma ɗan baya su ma su gani to yanzu Allah ya halaka mutanen annabi Hudu adawa Allah sai bar aya mutanen baya su ma su gani cewa in ba su bi Allah ba ga abin da ne zai faru shi yasa haka Allah yake to idan yayi al'umma suka saba manzansa sai ya shafe su ya kawo su banda al'umma annabi Muhammad mu Allah ya mana gata Allah ya ce ma kana mu'adhibahum wa anta fihim Allah bai halakar al'umma kai kana ciki duk abin da za su yi amma wa ma kana mu'adhibahum mustaghfiruna Allah bai azabta su inda akwai masu istighfari a baya to wannan ya keɓanta ne khususiyya ci ga al'umma annabi Muhammad amma mutanen baya suna saba wa annabawa su Allah dirka ke su to sai mutanen annabi Salih sune samudawa kai tsaye ba Allah ya halakar da mutanen annabi mutanen annabi Hudu Allah shi ma sai ya aiko da wani sabon annabi shine annabi Salihu zuwa ga ainihin samudawa a Qur'ani Allah ya bada kisa su guri 25 bari mu dan taba wasu daga ciki malam babu ko da guda uku ne na'am
wa ila samud akhahum وإلى salih ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره الله ما لكم من إله غيره قد قد جاءتكم جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله هذه لكم ناقة آية الله لكم آية يا زايد فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب عليم كنتنا واذكر إذ جعلكم خلفاء من بعد آد جعلكم وأبوأكم خلفاء في الأرض وبواكم في الأرض تتخذون من صدورها قصورا من صدورها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله فاذكروا آلاء الله ولا تعصوا ولا تعثوا في الأرض مفسدين Allah ya ce wa ila samud akhahum salihan zuwa ga samudawa Allah ya aiko dan uwansu annabi salihu qala ya qaumi ibudullah yace ya ku mutane na ku bi Allah shi kadai ko wata masa malakum min ilahin ghairu ba ku da wani abun bauta ku ba bayan sa qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum haqiqa gaskiya bayyananna ta zo daga ubangijinku hazihi kun ga wannan naqatullahi lakum aya wannan taguwar Allah ce aya ce gare ku fazaruha ku batta ta'kulu fi ardillah ta ci ta sha a ƙasar Allah wala tamsuha bisu'in kar ku nuheta da mugun aiki fa ya'khudhukum azabun alim su kowane annabi Allah na bashi menene aya kowane annabi sai Allah ya bashi wata aya wadda shi kadai yake da wannan ita wannan ayar daga an taba ta Allah sai halaka su to annabi hudu Allah ya bashi aya annabi salih Allah ya bashi aya annabi musa Allah ya bashi aya annabi sulaiman Allah ya bashi aya kowane annaba da ka sani akwai wani abu da yake yi khariqul lil ada wanda ya saba wa hankalin mai tunani dan ka gane shi wannan il exceptional wannan mutumin annabi ne ba irin ka bane ka bi shi Allah da ma ya ce zai aiko muku manzo irin ku sai ba shi wani abu khariqul lil ada wani abu wanda ya saba ku ku isa ku yi ba sai Allah ba shi abin shi yayi kun gane dan ku gane shi din manzo ne na Allah ba irin ku bane an gane yana ci kuna ci yana sha kuna aure yana aure amma shi din na daban ne exceptional ne haka Allah yake kisa dukkanin annabawan Allah ya ba su wannan shi annabi Sulaiman Allah ya ba shi iska ko bayan Allah ya ba shi iska Allah sai ba shi rinduna akwai aljanu akwai mutane wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuzarun shi Allah ya ba annabi Sulaiman junuduhu min al-jinni su aljanu ma aikin Sulaiman da suke aljanu ma mutanen shi ne ko min al-jinni wal insi Allah ya ba shi mutane da aljanu dukkaninsu mutanensa ne kuma Allah ya bashi iska wadda in za a yi bulaguro daga nan zuwa Ethiopia misali ko China iska ce kawai ta dauke ku duka da ku da wannan masallacin kawai iska ce ta kwashe mu muna hira kuma wallahi ta kai mu Ethiopia ta aje haka Allah ya bashi wannan ko babu lokaci da mun dauko labarinsa to haka sauran annabawa gaba daya Allah ya ba su wani abu khariqun lil'ada kama annabi Isa ko yana ba su labarin ma tadakhiruna fi buyutikum wa ubrihu al-akmaha wal abrasa wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah kaga je kada wani bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum kaga shi annabi Isa ubrihu al-akmaha wal abrasa a wata ayar bi izni inji Allah a wata ayar bi iznillah idan kai makaho ne kawai zai ma addu'a haka ka zo ka gani idan kai kuturu ne zai dan shawa kai ma addu'a ka dawo ras haka wannan da yana wani abu ka khariqul lil ne amma Allah ya ce bi izni da izni na kenan shi yana yi da izinin wa da Allah wa yunabbiku bima tadakh yana ba ku labari yanzu da ka zo gurin wa'azi kamar kai yanzu ko sai in baka labarin a sahur ka ji kaza ka sha kaza kuma a gidanka akwai kaza ka wannan duka Allah ya bashi aya ne dan su gane shi din manzo ne nawa na Allah to haka annabi Salih Allah sai bashi naka wannan naka din daga dutse ta wuto ko wani dutse ne annabi Salih ya kalla ya ce wannan dutse akwai ayar Allah sama shi kawai sai aga raƙuma ta zo dutse ya rikide ya koma raƙuma
a shi ta farko to sai da ta koma raƙumar sai tara su yace hadihi kun ga wannan na raƙumar naqatullahi lakum aya raƙumar Allah ce aya ce Allah ya ajje fazaruha kubatta ta'kulu fi ardillah ta ci da shi a ƙasar Allah wala ta musuwa bi su'in fa ya'khudhukum azabun alim sai yace wadhkuru kutuna kuma idh ja'alakum khulafa min ba'di adin wa bawwa'akum fil ard kutuna sanda Allah ya sa ku khalifofi ne bayan adawa wa bawwa'akum fil ardi ya hore muku ƙasa tattakhiduna min suhuliha qusuran kuna daukan duwatsunan ƙasa kuna yin benaye kuna daukan duwatsunan gida kuna yin gidaje su saboda Allah ba su karfi su ba da birgi ba suke yin gida a za a diba wani dutse ne wanda ke kilomita kamar 5 sai a sassaka shi a yi daki a yi falo a yi baranda a yi gurin shan shayi a yi gurin shan iska a yi hilin balo duka da dutse za a yi ba wata na'ura su Allah ne ba su wani ilimin za a ga dutse a kera ya koma ina gida tattakhiduna min suhuliha usuran kuma dutsen za a yi bene da shi kaga kasa da ƙari ko wa tanhituna aljibala buyutan kuna sarƙaƙe kuna sassaɓe dutse sai ku gidaje a cikin shi ko qala al-mala'u alladhina istakbaru min qawmi wayanda suka yi girman kai daga cikin mutanensu suka ce liman amana minhu ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih shin ba ku san da cewa ba wannan annabi salihun manzo daga ubangiji shi qalu inna bima ursila bihi mu'minuna su masu rauni talaka suka ce mu mun mai kauya amma masu girman kai fa qala alladhina istakbaru هذا الذي استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح تكون دغنا وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين talakawa sun bi annabi salihu sun yi ibadi amma wa qala alladhina istakbaru wa'inda suka yi girman kai daga cikin su suka ce mu ba za mu yi imani da shi ba ko inna billadhi amantum bihi kafiruna mu game da abin da kuka imani da annabi salihu mun kafurce ba za mu bi ba ko suna cewa fa aqarun naqata suka soke taguwa wa atau an amri rabbihim suka jema al'amarin ubangijinsu wa qalu sai suka dawo suka ce ya salihu ya kai annabi salihu ba ka ce ba mun soke taguwa akwai azaba to bima ta'iduna in kunta minal mursalin kawo abin da ka gaya mana cewa Allah zai halaka mun kai manzo ne Allah sai ce fa asatuhum rajfatu fa asbahu fi darihim jasim fa asatuhum rajfatu sai dimuwa ko suma ya kama su fa asbahu fi darihim jasimin sai suka zama a cikin gidajensu ka san abin da ya faru dama ai annabi salihu ya gaya musu qalu tamatta'u fiha salasata ayamin ko ku rayu kwana uku kawai kwana uku nan da za ku yi ko wa'adun ghayra mardud wani alƙawli na Allah zai zo wanda zai dirkake ku ba maganar sassauci a ciki da haka Allah sai da ya bari aka sa musu kasala da bacci a gida na tsawon kwana uku sai da kowa ya taru a gida babu kowa a kasuwa to Allah sai maganin su shi sa Allah yake cewa me ya ba mu labarin irin yanda ya dirkake su ko a wata sura Allah sai ce wa adan wa samuda wa ashabar rassi wa samuda wa ashabar rassi wa samuda baina dhalika wa qurunan baina dhalika kathira wa kullan darabna lahu al-amsal wa kullan fajjarna kazzabat qablahum qawmun nuhin to je ka wani guri كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرث وثمود هكذا بام لاباري وثمود وقوم لوط
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة hakanan wa adam wa samud wa qad tabayyana lakum min masakinihim وقد تبين لكم من مساكنهم hakanan Allah ya ce wa ila samud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin qala ya qaumi قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره huwa ansha'akum ma lam وأنشأكم فيها واستعمركم فيها fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. إن ربي قريب مجيب qalu ya salu qad kunta fina marjuwan قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب مما تدعوننا إليه مريب قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة قال يا قوم أرأيت إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير تحسين je ka dai wa ya qaumi hazihi naqatullahi lakum aya ناقة الله لكم آية fazaruha ta'kulu fi ardillah تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم kazo malam fa aqaruha fa qalu tawattama فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب غير مكذوب فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه نجينا صالحا والذين آمنوا معه من قريتنا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز يومئذ إن ربك قوي عظيم ما يفعلوا أخذ الذين ظلموا الصيحة وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين أني كمر بعبك أن لن يجنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود kaji abin da ya faru Allah ya ce ya musu wa'azi ya kira su suka ce ya salu kad kunta fina marjuwan qabla hada kai ma da mun san ka ba wannan da aka kake ba atanhana shin kana hana mu an na'budu ma ya'budu aba'una abinda iyaye da kakanni suka dinga bauta mu bautawa ara'aytum in kuntu sai yake ce musu ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi ya kuke gani in ni ne mai gaskiya da ubangiji na wa atani minhu rahmatan ya kawo mini wata rahama daga gare shi faman yansurni min Allah in asaituhu wa zai taimake ni bayan Allah idan na saba mishi fama tazidunani ghayra takhsiri babu abin da kuke mini nasiha a gare shi in ba tabewa ba sai ya ce wa ya qaumi ya ku mutane na hadhihi naqatullahi lakum aya har yau ina gaya muku wannan taguwar aya ce a gare ku fazaruha takulu fi ardillah ya kare ta wani abin in kuka saba mata fa kuma Allah zai kare muku fa qaruha ya suka soke ta waye soke kaddaru bin half da ba ku labari munan mutun ne ban muna ya kasance shi ne sayyidul kufar a lokacin ina neman shugaban kafirai shugaban yan duniya shugaban yan dawa na wannan zamanin kaddaru ne shine yan kwanta kwata su kaddaru ne ya ga aka yi mutum da kaddaru ya gayyace mutum yace kun ga mu wannan mutumin ya dame mu na qatul hadi aya wannan taguwar ayar Allah ce waye mu ya ishe mu da ita daka ni yanzu ku bani lama ni zan je in soke wannan taguwa din kace to boss ka san dai shi mutumin nan ya dan yi mu gaskiya mu yan iska ne mun sani ka san dai da shi dan duniya ma dan duniya ne ka ga mu mutanen banza ne wannan mutumin na Allah ne ka ga wannan taguwar daga dutse ta wuto wannan mutumin wani Allah ne da gaske ne yace kai dala ku ban mu kuma tsorata ne in ku ba za ku iya ba ni na iya kaddaru sai tinkari gidan annabi salihu ya je zamna yace annabi Allah sannu yace yawa wai da me ma wazin naka dan me mato min shi inji annabi salihu bai san mai zikiri ne yake mishi annabi salihu ya koro mishi ayoyi Allah ne yace ku yi kaza kaddaru kai ga kanan kai shugaban su kaddaru ka bi Allah wannan taguwar ta Allah ce Allah ya ce a barta isa da karewa zai yace to da ina ne take ma da ka zo mutum manza annabi sallallahu alaihi tana guri kaza sai to ina zuwa kadar ka tiryan yace da takobin sa
ya tadda wannan taguwa ya dinga soka mata takobi yana zarawa har ta faɗi a ƙarshe dai ya kashe ta ko da ya kashe ta Allah sai ce fa aqaruha suka kashe taguwa ko sai Allah ya ce to yanzu kuma ha aikin goma ya gama fa qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam yanzu abinda Allah ya ce kar ku yi kaddaru ya ji yayi kaddarin nan fa bari ba ku tarihin sa kadan daga cikin abubuwan da yake yi kaddaru mugun mutum ne abinda yake yi a lokacin wani gida gare shi a bayan gari shi bai ka bai zuwa kasuwa to gidan nashi irin boss ne da kuma boss na kari da yaji shine ne da kanshi ba wanda ya dashi ko mai bayan gari ya gida ce to wannan masarauta ce sunanta saytaratu qaddar masarauta ko wata kamar ka ce villa presidence ta kaddaru ko ba ya dashi ha shine da kanshi yanzu abin da zai faru in zaka tafi kasuwa sai ka zo kaddare ma addu'a sai ka wuce kasuwa in ka dawo sai ka raba duke ka uku kaddare da daya ka ji zalunci na farko na biyu hallau mana yin shi fada shi ta mana da kashi daya nawa kenan kashi biyu kamar yanzu dan ka tafi kasuwa ka samu jika 30 to kai ba ta kaddaro ka ba masa jika 10 ya sa aljihu jika 10 kuma akwai wani asusu na wai na masarauta ce dan ma yaka nasa jika 10 da da ko ba gida da 10 mun kun kadar banza ba kawai yake shada washi kuma shi bai neman kudi kuma ya neman kudi to ina ga muku irin wannan tuwatuwar irin su ne su o'o suke yi tuwatuwa ce a bari haka ai su saka su tuwatuwa ce shago ne limited ne company limited ne shi yasa ake jira wani shehu kamar ma ya mutu in yi mutu maka wata murna tasa ya ce rauda shehu ko tun sai ai mai gadi da mai tsarewa da secretary da assistant da trezore ko hanya ta bude hana aka ta muguwa nan gabas ko ta mutu ina je matsiyaciyar nan take nan gabas din nan dai gabas ake cika mota ana zuwa wai ita ma sayyada ce ko wazan zamgare ta irin na Saudiya ko ta bada ruwa a sha a yi tabaruki a bata kuɗi to wallahi dukkan su cuwa-cuwa ce to irin wannan cuwa-cuwar sai ka karanta tarihin kaddaru kai ka ce fatakubin shi akai irin ta ce ha irin su o'o suke kuma ka diba ka gani me yasa kaddaru ya yaƙi annabi salihu shi yana ganin in akwai annabi salihu to ta so ba ta yi ba business limited ne yau sai awa zai shi yasa har yau masu nan cuwa-cuwar ba wanda suke jin haushi irin kamar masu da'awar sunna abu Allah abu manzo Allah saboda suna ganin idan suka ci gaba da wa'azi mutane sai gane to ho asusu bankan tubulokin nasu ba zai samu kuɗi ba cuwa-cuwa ba ta samu ba shi yasa zaka ga duk wani abu da annabawa suke yi sai a diba wani kato a ci shi ma yana yi Allah ke yi to abin da kadara ya dinga kenan shi ma kamfani limited ne to amma ya musu da ya je ya koshin wannan ya koshi yake cin kuɗi kuma hallau idan ka auri mace ka kai ta gurin kaddara ta kwana 3 ana neman tabaruki a kanta mazinaci da na ƙarshe ya ga matar ka wai zai ba da wai tabaruki ta samu albarka a wurin ku ta kwana gurin kaddaru ya sako ta shi ne suna ba da wani labari wasu ce isra'iliyatu ne Allahu a'lam kaddara ya je wani bako zo garin sai a aure ta mata aka ce ai saka ta gurin kaddara ta kwana kace banwa suka ce ai wallahi akita da karfi aka dauka bai sai aka ta gurin kaddaru kai da bari ta kaddare ta yi ya je diba kato sanda je zana shi yi ba jan ba shi kashi lallaba yi sosai to yanzu da ya lallaba yi sai bujar ya gudu aka ce an zo fada ana Allah ƙara maka lafiya da sannu nan da bandeji nan da bandeji ana rai aka ce ai aka diba wani ɗaki aka rushe aka ce wai shi da faɗo mishi saboda ba za a ce ɗaki kaddar ya ci gidansa ba aka da sarki ya sha kashi ka ta ɓace sai aka diba wani ɗaki aka ce to ku muride ku rusa ɗaki wannan sai a ce shi da faɗo wa shehu
daga kawai shi kuma ana sannu shawarar karɗe cikin riga yana cin azaba yana da sannu dai an zana shi ba zanu to haka yi to ƙarshe dai kaddaro wani a takaice ya je soke taguwa to Allah shi tamatta'u fi darikum salasta ayyam zalika wa'adun ghaira makzub wannan kwana uku kaje ka ga musu salihu an ba su dare na kwana uku ku yi ku ji dadi na kwana uku amma bayan kwana uku za a dirka ki ku wa'adun ghaira makzub alƙawari ne ba ƙarya bane Allah sai falamma ja amrana jaina salihan sanda al'amarin mu ya farko na azaba muka tsartar da annabi salih wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna da wanda suka yi imani tare da shi da rahama daga gare mu haka Allah ya bada labari wa laqad kazzaba ashabul hijr al mursalin wa laqad kazzaba ashabul hijr al mursalun wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin wa kanu yanhituna min al jibali buyutan aminin ma yafaru fa'atuhum as-sayhatu musbihin fama aghna anhum ma kanu yaksubun عنهم ما كانوا يكسبون الله تكذب أصحاب الحجر ما أبو تادوسي سوني متى النبي صلى الله عليه وسلم منزني go وآتيناهم آياتنا الله تي من كاو وسو آيوين فكانوا عنها mu'ridina suka jujjuya baya wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminina suna kera dutsi su zauna a ciki fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihin sai Allah ya ce azabar mu ta dirka ki su da asuba kisa a wata aya ce inna maw'iduhum as-subh inna maw'iduhum as-subh alaysa as-subh biqarib ka san da kwana uku ya cika ya ce musu alaka su kwana uku sai su gani midi shuru ko sai zar shuru yanzu ga gwamnati ta to ya salu to mana iri izgiranci ina azaba da kace za ta zo ya gashi kwana uku shuru midi tayi sai zar tayi to mana ga mana kan azabar Allah ya ce a ga ya musu inna mu'idu musubh ai alƙawalin asuba ne Allah ya ce ayya me kuke gaugawa alaysa subhu bi karibin wai ni asuba ba kusa bace ba kuwa gaza aburi ne su musamman da san azra'ilu tuni sun shirye makaman yaki su malaikan mutuwa tuni ya shirye daukar rai kawai jira ake asubar ta haske gaugawa suna cewa to la'azar tayi ga magariba tayi shiru salu Allah ya ce ayya inna mu'idu musubh ai turka ce su da zami da asuba ne shi yasa shi Allah in zai halaka mutane galiban da asuba ne saboda asuba ne kowa ya saki jiki ko sai dirka ke ko a wata Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun samuda wa ataina samuda naqatan mubsiratan fadalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa Allah ya ce wa ma mana'ana bi hanemu ba an nursila bil ayati mu kawo ayoyin Allah illa an kazzaba bihal awwaluna face mutanen farko sun karyata wa ataina samudan naqata mubsiratan fadalamu biha muka aika wa mutanen annabi salihu da wata taguwa sai suka zalunci kansu wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan Allah ce to kuma ana tamna tsakuwa ne da ayata ne ta ji tsoro muna aiko da ayoyi mu ne don tsoratarwa a wata aya Allah ce kazzabat samudul mursalin kazzabat samudul mursalin iz qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'u wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin yanzu kuna bari a tutura kuna fi ma hauna amini a ina fi jannatin wa uyun akwai gonakai wa zuru'in wa nakhlin talhuha harir ya suka yi da gidaje wata yin sunan jibala buyutan amini farihina fattaqullaha wa ati'u wa la tuti'u amra al-musrifin suka daru ne alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun wata amsa suka bashi qalu inna ma anta min al-musakharin
الحريم ما أنت إلا بشر مثلنا أنت إلا بشرا مثلنا فأت بآية فأت بآية إن كنت من الصادقين يا كاو آية قال هذه ناقة قال الله هذه ناقة الله لكم قال هذه ناقة لها شرب ولكم قال شرب يوم معلوم هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم me zai faru wala da musu haka so ولا تمسوها بسوء azabu yawmin azim فيأخذكم عذاب يوم عظيم ai kaddar ya soke faqaruha فأقروها فقال تمتعوا fa asbahu nadimi فأقروها فأصبحوا نادمين azaba ta je fa akhadhum al'adab فأخذهم العذاب wannan aya ce ko ba aya ba إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين lamma Allah ta iz qalahum akhuhum salih annabi salo dan uwansu ya ba su labari ala ta tauna bu kwaji tsoron Allah ba inni lakum rasulun aminin ni manzo ne amintacce daga Allah fattaqullaha wa ati'un ku ji tsoron Allah ku tsorate ni ku bi ni wa ma as'alukum alaihi min ajr ni wa ban ce ku bani ko sisi ba in ajra illa ala rabbil alamin ni da dana a gurin Allah ne atutrakuna fi ma hauna aminina fi jannatin wa uyunin wa zuwu'in wa nakhlin talhuwa hadimin wa tanhitura bil bayti aminin atutrakuna fi ma hauna amin suka ce yanzu za mu bar wa'annan abubuwa din da Allah ya hore mana muna cikin aminci fi jannatin wa uyuni muna cikin garakenmu da idanun ruwa wa zuru'in da gonakanmu wa nakhalin dal'uha hadim da itacen dabino dal'uha hadimun wanda ga sunan sun bunkasa sun tsira sun nuna wa tanhituna min aljibali buyutan farihina kuna yin gidaje kuna shiga kuna fariha to ku ji tsoron Allah wala tuti'u amran kada ku bar al'amarin kaddaro mutumin banza ne kada ku bi shi a takaice dai Allah ya ce musu su ka ce mashi ma anta illa basharun misluna kai mutum ne irin mu da aka kai tsama inna ma anta nazaharina kai sirri ne kake yi a takaice dai ya ce musu wannan taguwar Allah ce kar ku soke suka soke Allah ya ce karshe fa akhadhahum al'adab azaban mutasabka kansu inna fi dalika la aya Allah in zai bada labarin sai ce wannan kuma aya ce a wata aya Allah ya ce wa laqad arsalna ila samud akhahum salih wa laqad arsalna ila samud akhahum salihah fa idahum fariqan yahtasimun qala ya qawmi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah lawla tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun qalu at-tayyarna bika طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون أجرم يكسن وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله إلا امرأته قد barakallahu fika Allah ya ce mun aiko ila samuda qawm salihah zuwa ga samudawa dan uwansu annabi salu fa idahum fariqani yahtasimun sai gashi sun zama to bangare guda biyu suna yahtasimuna suna yaƙar juna qala ya qaumi ya ku mutane na lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana me yasa kuke gaugawa samun mummunan abu kafin mai kyau laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun ina ma ku istighfari a ƙarshe da Allah ya ce wa makaru makran wa makarna makran wa makarna makran wa hum la yarji'un wa hum la yashkuruna fanzur kayfa kana aqibatu makrihim ya maka da su anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutihim khawiyatun lamma zalamu inna fi dhalika la'aya وما كان أكثرهم مؤمنين Allah ya faɗa kaga wata hikima ta Allah idan ya ka labarin su a takaice yana ta inna fi zalika la aya wannan wa aya ce ku mutanen baba ku ji labarin ba ku kabbara ana nuna muku irin yadda Allah yake dirkace mutane in sun saba mishi sai Allah ta wa thamud allazina jabu sakhra bil wad da samuda wanda suke fasa duwatsu a cikin wadi suna yin gidaje wa fir'auna mata yace fir'auna dhil autad Allah ya ce wa fir'auna da mugun bawa zil autad ma'abotin autad ka san me autad tirakun azaba ka ji fir'auna shambur ne na azaba akwai nan kale wani ga shambur da saka a maka kaza
laihinka ga wurin za ka azaba kala kala shi ma Allah ne da kadi tsaye ba shi ma jahannama ce tashi kai fir'auna mugu ne wallahi wato ba taba ganin mutum mai experience mai tunani irin fir'auna ba kuma dan iska duk abubuwa da Allah ne yake yi fir'auna ya ce yayi a gidan shi akwai aljanna inda in ka bi shi sai ka ku ci kaji ku ci mai shuyi Allah akwai kuma dan kasa abin da ka ci gidanku Allah wai shi ma inda hu aljannatu wan nar ne hada matsayaci to Allah ta fir'auna ba su labarin fir'auna zil autad mai tirakun azaba dan ba mu labarin fir'auna ko da wata sura kadan ce bala dan lalaba qur'ani dan nemo mana wa qala musa wa qala fi labarin zaka ta mu tun daga tushe mana je ka sautul muzammil inna arsalna إليكم رسولا شاهدا عليكم إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا لفرعون فعصى فرعون الرسول فأخذناهم أخذا وبيلا التي إنا أرسلنا إليكم رسولا من أيكو زوا غيركو دواني منزو كما أرسلنا شاهدا عليكم ميشيداني أغريكو كما أرسلنا إلى فرعون rasulan kamar da muka aiko wa fir'auna manzo fa asa fir'aunu rasula sai fir'auna ya saba wa manzo fa akhaznahu akhazan wabila sai muka kama shi kamu mai tsanani fir'auna wani mutum ne aka yi Allah ya bashi mulki Allah ya bashi lafiya ya mulki kasar Misra da kasar duniya gaba daya na shekaru masu yawa ya yanka wanda zai yanka ya kashe wanda ya kashe ya taka wanda ya taka yayi abin da ya ga dama sai ya samu labarin cewa akwai ƴan duba ƙasa akwai ƴan duba suka buga mai ƙasa suka ce akwai wani mutum zai zo ya gagare kuma da gidanka kuma wannan mutumin namiji ne fir'auna ce to aiki bai same ni ba barci bai same ni ba fir'auna ce to yanzu Hamana ya kake ganin ka san Hamana shi da prime minister kuma ya yi fir'auna iskanci saboda shi Hamana mugu dan duniya ne in akwai wanda ya tura ma fir'auna ya je babu kamar Hamana shi ne ga tunkuɗa shi ka san ba mugun sarki sai ayi mugun mai bafare to Hamana mugun bafare ne ɗan iska ne akwai wasu da aka zaka ce mishi wani ya zo ta ce me yake da su da ɗan akuyanta ya ɓace a gaya Allah ta rasa ɗan akuyanta sai Hamana ya zo ce da ya gane iskanci ne ɗan akuya wannan wadda fir'auna ba sa samu ba cewa Allah yana tana halitta yana can bai dama wasu mutane ne ke kerawa bai da dama jiki aljima za ki dawo ka ajima ya leƙa ce fir'auna wata kamar aiki wa ta mi aka yi ta ce da akwai ta ya ɓace kuma su a sha nemi ta aji a diba a garki a samu mutanen gari da zo to yanzu dai Allah yana aiki ya ɗan yi wasu abubuwan ba su ba ɗan bubbushe ba amma da yanzu ke ga da akwai kiran Allah ya mai domin ki ka diba ma iskanci fa kawai haka suka dinga ta'asa su kare inda ba gaba shi abin da suka gawa daga dama to shi a fir'aun da ya ji labarin cewa to yanzu ga wani zai zo zai karya shi ka san me yayi ita to yanzu Hamana ce to Hamana me shawara Hamana ce kawai wani za mu hana shi zuwa ta yaya ce kawai daga muje a samu mutane duk inda aka aihu in namiji ne a yanka tunda an ce namiji ne in mata ne a barta haka aka dinga yi da haka yanzu fir'auna ya samu mutane suna bi gida-gida daga cikin aihu in namiji ne sai ki bego a gabanki a sa mai wuka a kashe in mace ne kuma sai a bar miki kayanki a wani tarihi malaman tarihi Imam Tabari ce sai da yanka jarirai 500,000 jarirai 500,000 fir'auna yanka to Allah da ke shi Allah ne ana yankawa sai ya zama to duk kowa ya zama tsoho ba maza he mata aka ce Hamana ce kai fir'auna fa akwai matsalar me aka yi Hamana ce wallahi maza su kare masu yanka maza arsa da aka yanzu ya tuto mai shawara kai tare da tsallake rana sai zama to an aka yanka yau gobe sai ai shome irin ruwan da magana an ba ku yau ke jibi ko to shi ma haka ne to shi Allah ne Allah da ya tashi radda ake yanka din radda ba a yankawa din sai aka ayi annabawa Haruna Allah sai to kai fir'auna wanda baka so zo din mun ki bin makawo shar da ba a yanka hera da za a yanka za mu kashi Allah hake nan kaga Allah da ya ce to shi kidan bari mu kashi da za a yanka ko amma la ce a mu ba haka muke ba kai din banza mu muka yi ka
Allah ta ce zai zo ran da za a yanka din da haka ran da ake yanka uwar annabi Musa ta ahli annabi Musa sai da ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني inna radduhu ilayna إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين yanzu uwar annabi Musa ta yi annabi Musa tana fifigice ta san cewa yau ake yin yanka gashi ta kuma ta ahi annabi Musa hankalinta ya tashi Allah sai ce wa auhayna ila ummi Musa an arda'ihi sai muka mata wahayi na ilhama cewa ta shayar da ɗanta ka ta shi komai ba abin da ya same shi malaman tarihi suka ce da uwanin tashi bata ji tsoro ba wallahi Allah zai bar shi a gidan kuma su kasa gane shi amma dai a ɗabi'a ta adam ta ji tsoro alta wa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi ki je kina cikin shi faniye ki je wa cikin teku wala da khafi kar ki damu inna raddu ilayki Allah ya ce Musa Allah za mu dawo miki da danki kuma ga sako wa ja'ilu manzo ne an uwar annabi mutu sa ka mata faniye ta sa annabi Musa a ciki aka jefar da teku ka sai ki mata Allah ya ce kai fa ne to ka je gidan Fir'auna ba ma so ka tai ko ina gidan Fir'auna ka ji wa makin naka zai zo gidanka wannan fane tiriyan yana tare da fane he bai kai shi can gabar tekun gidan Fir'auna sai fane je tsaya yaran sun ga fane suka dauko a guje ina kai sakewa ladam ko first lady of ɗan iska ko matar shugaban ƙasa first lady amma ta mutum na kirkici sai aka yi mata fani cewa ga fani an samu tana buɗewa ya ta ga ɗa ne kyakkyawa ta ce to a ji a kirawo shugaban ƙasa ina da magana da shi ana fara ana zazzara idanu aka tafi ra'aunan madar tana magana ta to ga munan zuwa mai wasu zo da ya je ta ce to ɗare muka samu gashi nan amma dai ɗan nan ƙurrata ainihin li walak قرة أعين لي ولك لا تقتلوه. لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا ya maka kazalika makanna وكذلك مكن a takaice mahallin shahid ka kawo shi aka ramaka Allah barakallahu fiik shikenan Fir'auna je gurin madam ko yace madam ya akai tace kaga wani jariri ne aka samu kyakkyawa amma ba za a yanka shi ba yace to dakwar dakwar ba za a yanka ba ba a to ya jayya mai gani da haka wannan da qurrata ainin li walak wannan da ka gani qurrata ainin li walak farin ciki idanuna ne farin ciki idanuna kace kwarai ko sosai ko effective man da haka ba za a yanka shi ba ce takwa ba ja mijin ta ce ne ko kan ta ce ne ma wannan Fir'auna yana ji yana kallo yana so a yanka ɗan sai dai kuma bar Haman labari cewa madan wata ce akwai wani jariri ka yanka Haman ya ce a yanka ce kai maran cewa shi ya ishe kaji Allah sai bai su sakar karu duka su haka annabi Musa ya taso a gidan ya ci a gidan ya sha a gidan kuma ya yi wasa a gidan shi ya raini mai bukashin shi Allah fa to shi yasa jama'a wallahi Allah ne ka ji tsoron al'amarin Allah babu abin da ya gagara Allah yanzu da Allah ka diba fa babu maƙiyin annabi Musa kawai Fir'auna kuma Allah ya sa shi ya raini maƙiyin shi ya kula da maƙiyin shi ko shi ya bashi abinci shi ya raine shi ma shi ya yi wahala akan shi dan shi ya dauko mishi mai sharawa kuma yake biyan ta sai da uwar annabi Musa ta dawo villa ta dawo presidence ko palais presidence kaje wani tsaki mata Allah kuma ana biyan ta ta shayar da ɗanta ne fa kuma a biya ta kalkil wata ɗan mata wuce ce ka za a da muku ɗan kuwa sorry me za a miki sai to na bai su a ji a mata wallahi haka Allah ya yi wa Fir'auna ya wutar hankali haka har annabi Musa ya taso ya girma
karshe kuma Allah ya aiko annabi Musa zuwa gawa Fir'auna kadiba fa maƙiyin Allah din nan da ya taso gidan Allah ce to je ka je gurin shi amma dai faqula lahu qawlan layyina فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى Allah ce ka je gurin Fir'auna faqula lahu qawlan layyinan idan kun je bance ku mishi wa'azi ba da zahi arnawa kawarai mushrikai ɗan wuta a qula lahu qawlan layyina ku gaya mishi magana mai daɗi to ina malaman dawa ga aya a Fir'auna ma akwai ɗan ta'adda kamar Fir'auna akwai matsayaci kamar Fir'auna akwai wanda ya saba wallah kamar Fir'auna amma Allah da ya ce aje a masa wa'azi kasan ya ce fa qula lahu qawlan aje a mishi magana mai daɗi to kai ɗaya zai sa ka samu mutane musulmai ne kada kai su wuta kan da Allah kai haka annabi ya ce ai ka kira wasu mutane daga kausan murya ka zazzage su ka ci mutuncin su kuma a mambarin wa'azi ana ma kabbara ادعو إلى سبيل ربك أكرم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة to Allah ya ce ادعو إلى سبيل kai kira zuwa ga ubangijinka bil hikmati da hikma wal mau'izati al hasana da wa'azi kyakkyawa wajadilhum kai jayya da su billati huwa ahsan da abin da shine yafi kyau to wallahi mu'amala tana sawa a mutum ya gane musulunci wa'azi bai sa ya gane ba yanzu ku kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan sahabbai sun gane da'awar shi da ta hanyar mu'amala irin yadda ke mu'amala kyakkyawa da su wani haka je yaƙi aka kamo shi da aka kamo shi ko annabi ya ce a ɗaure shi a irin kamar wannan ƙarhe na nan ya ce a ɗaure mai shi a nan gurin tausayi na manzo Allah ya ce wa sahabbai kar maga wanda ya zahuta mushi annabi ya sa a kawo mishi petit déjeuner a kame déjeuner a kame dîner annabi sa a kame karin kumallo a kame abincin rana a kame abincin dare ko haka annabi sa yake mishi aka yi kwana ɗaya aka yi kwana biyu aka yi kwana uku annabi ya ce to a sake shi da aka sake shi har ya kama hanya ya ce kai shi bai taɓa ganin mutum irin wannan mutumin ba ya kamo ni yana da izinin ya kashe ni kuma ya ce wa sahabbai shi kar wanda ya zahuta mini kuma ƙarshe ya sake ni ya ce ai in na tayi bai imani ba ai na cuci kai da sai da ya ce ya manzala na musulunta zai a nan me yasa musulunta kyakkyawan me da dai kashi kowa zai wuce ya zungure shi arnan banza zaka ci ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من Allah ya ce حولك walau kunta faddan ghalizan da ka daga kausan harshe da sabon nan kowa ya watsa daga gare ka haka nan ka jibi mutumin ba kauye da ya zo masallacin manzala haraba ya yi hutsari yana wucewa kawai ga hinin Allah can to ga hili ba dai hutsari na shi bai san masallaci bane kawai zai hutsari shi shara ya yi hutsari sahabai kai annabi ce da uhu ku bar shi fagdara hon nasu ko mutane suka zahute shi kai nan masallaci ne kai za mu ci gidan ku fa annabi ce ku bar shi da ya kare wutsari annabi ce ku kawo ruwa ku zuba da ya karuwa zuwa yawa annabi salamu alaikum ya mutumin kirki ka Allah ma albarka ku kuma za ku ci gidan ku sai daga hannu ya amin kawai daga hannu Allahumma arhamni wa Muhammad wala tarham ba'dana qat ya Allah karamce ni da Muhammad kadai shagun wanda kai suta ni da shi kawai aljanna annabi ta hawa Allah ni da kai da adda mana yawa rahmatullahi wasi'a an sai wasu bace ai mutanen banza ne annabi ce ka yahe musu musaka bane to anan me nake nuna maka nan gurin shi kyakkyawan mai dabi'a ta sa ya gane ko bai gane ba tsakaninku da Allah wa'azi da zagi da cin mutuncin mutane zai sa gane sunna cin mutuncin shugabanni a mambari ka kama shugaba kaza ƴan wuta ne ƴan demokradiyya ne ku ƴan kaza ne dan Allah ya gane ka zai gane wa'azi da haka shi wa'azi billahi na ana yin shi ne da hikima da mu'amala wallahi mu'amala mai kyau tana sawa mutum ya shigo musulunci wani har da aka tura wajen manzon Allah ya je ya yi leƙen asiri ɗan leƙen asiri ne da ya zo gurin manzon Allah ya ce shi musulmi ne kuma ba musulmin kirki ba ne ashe leƙen asiri ne SS ne yana nan kwana ɗaya kwana biyu kwana uku kwana goma da ya koma kasan mai ce mutanen shi
ku zo mu je mu bi Muhammadu ta ya ga mutumin da bai taba ganin mutum irin shi ba bai taba ganin irin mutum irin shi ba ta na zauna gurin Maliku Kaisar na zauna gurin Najashi na zauna gurin waye ban ga mutum mai girma irin Annabi Muhammadu ba ban ga mutum mai karamci ba irin Annabi Muhammadu ba ban ga mutum kaza ba irin Annabi Muhammadu ba ban ga mutum mai tausayi ba irin Annabi Muhammadu ba wani ba kawai yana wuce ya ga Annabi da garka awaki da shanu kai ya tsaya kallon haka Annabi ta kai haka yazo ni lafiya ta ka yazo duka naka ne ko ta ina ne wayo ka Annabi ko kana so Muhammadu wannan abin da aka kuma hada zola yanzu ko na sai na so ma ai abin da baka samu bar shi da me da ban na so Annabi ta kore ka tai da su in korewa yace kore mutumin ne ya kore yana zai da waiwai ta in yayi gaba ya zauna ga ko a biyo shi ya ga shiru in yayi ta tsaye zauna ga abi da ya ga yan garin su ya tsaya sai da ya kwana gurin shi ya tare shi biyo shi zai ya ga shi ta da gaske Muhammad ya bada kasar bai ya hau dutse ya shela ce ya ku mutanen gari ku zo mu je gurin Muhammad da baya tsaron talauci kun ga shanun nan gaba daya shi ya bani mutanen gari kai to ta aka rubuta ka da gurin manzo Allah kowa ka da kalmar shahada to amma kai ka tabbaro da karkadab wa zai gane sunna kana sunna kuma ga sunna karan ne kai ahlus sunna ne Allah ya baka wani abu hannunka ga danginka yan bid'a ne ka bakka musu aiki alheri kuma yau su gane sunna ya su gane ka tsakaninku da Allah da kana cika mota da sukari da shinkawa kana dira kauyen akwai da ba ta gane sunna ta gaba amma kai he bala'i sunna matsayaci kai kamkam sunna ba da'awa saboda haka sai mun gyara mu'amala tana jawo mutum ya gane ka baran ba ku labari wani malami aka yi in zai je garin wa'azi kasan me yake yi sai tara bahon shinkafa da maka ya ce a kai gidan mai gari muna lafiya na gida to mu ne dai irin wannan malamai ne ana dan wa'azi za mu wuce muka garin wannan kamar matsa mu yi wa'azi amma dai ga shinkafa da maka an mu addu'a sa mu albarka mai gari ce to ai ko za ki rije kaka yi haka mai gari ya ce da jahili ne watakila wani shinkafa a shekara da ta ganin tawa cawala ka je ko za ki mune ji kaka yi yana wa'azi masu kudin kawai suka sayo shi gaba aka tare ka je aka kai karar shi mai gidan mai gari to wa aka kai aka ce to ya kira shi da ya zo ce wallahi ya hiku mutanen banza mutanen wahi ta kai ba wa'azi me ka ta wa'azi ta ce nake abu Allah abu manzo Allah ta je ka ce har duk komai da kai in ba izala ba ga wanda ni ma je aiki mun kana ni ma zama izala inda wuce izala kace komai ma aje ai in ka awa ba ka sato kana in ka zo ka mu na ita mu duk mun bi mutanen banza ba za ku bani guri akwai ne ka mun kwana hatsi nan gurin wannan ku kai Alhaji wani ba kai bane mai kasuwa ne ka taba ka mini mudu guda ba kai duk yace musu mutunci suka daga gari aka tashi a da girman kai aka tayi anan me ya bashi karhin dawa mu'amala ta kuɗi ya mu'amala ba ta baki bace kai mutumin kirki har da ta kuɗi mu'amala nukud ɗaya mana nukud kuma wallahi rishin mu'amala mai yasa matasa suka lalace haka ne ko ba ka bane ba nan kara aka yi wata unguwa ta yan daba sai ya ci kowa ba ka saka bar mutum ka kowa ba in sallah ta zo ragon ku ya an sace sai a dabi kowa aka wadan proje daga Niamey ya zo aiki sai aka yi katari gidan shi na haya a unguwar to a kosa yan fada a unguwar shi in zai wuce gidan aiki sai sauke bidir sabon kuna lahiya sai ji wasan kibil ta dora frame sai su gode he tahi in ya dawo ya ce ya akwai shayi ne su ce ai ko bai sauka ba zai sauka yanzu sauko za a baka shayi ya mai badawa ne a ba shi shayi ya yi hira da su kuma ya iska ne shi ma sama yan daba ne shi yake kawai yan fara ne irin wannan ashe bai sama yan ta'adda ne haka nan yake wata rana in zai wuce ba su demil wata rana jika biyu wata rana dan zauna ya gaida su ana hira to wannan program ya zo da cross ya aje a koba mai saciya a'a ya ka sabon moto ba mai saciya a'a shine wata rana makwabtan shi liman ne yace kai na ga baka sauna ungon ba
kullum kana barin motar ka a kowa to kul ta bai gane ba kulli ta nan ba a barin motar a kowa ta to ni kuma a nan gurin wa'ancan yan fara wata su suke wabasa mana masu ta shafa an mance moto ashe he gane wa'inna yan fada su ne mugayen yan ta'adda unguwa ashe ba ne kuma ya ga gidan kowa da sata bane gidan shi gidan shi wuta ma yake bane haka ne ba mai sata ashe suna ankar da gidan shi ba za mai sata ba suna masu gadin yau ka taba mana goga ya ci gidanku to da ya gane su da laye ta zo sai suke ba shi labarin cewa alai ba wani rago a nan sai dai kowa ya bari in washe gari za a yanka aje a kawo rago cha uba yace ku tsaya sai tara wasu daga cikin unguwa yace ku zo mu yi zama cewa kun ga wancan legunan na rantsa su suka yace unguwar ku ni bisa bane sata kunji to saboda haka ina da shawara ku dan hado abin da za ku hado mu sayi shinkafa da wake da dan wani abu mu je mu ba su ku bar da su ni zan iya sai to abu ya zo da sauki aka dan hada shinkafa da wake heje ce zai wuce fada ce yau akwai reunion ya akwai mutane na dawo suka ce shafa an gare za mu fara ka ofis ta ni zan zo suka ce a mutum wannan ko bunwa za mu alga ci ku bari ne zan zo ni yanzu ya hada su to shikenan labari ne na samu ni wannan baki da baki ke ga mu labari na samu a wannan unguwar taku an ce wasu ɓata gari suna shigowa suna ɓanna to ni kuma na gaina da ku suka ce kwarai ko oga na ga bai kamata muna da ku a mana sata suka ce kwarai kwa saboda haka kun ga bahun shinkafan nan ga jika 20 ga bahun shinkawa ga zi na shayi ga sukari so muke a unguwar nan ka dauke na kun kowa suka ce an gare goga ka yi piston ka ina dj ina juju to kowa an karawa a dan hannu shugaban fada je mai tsaye to yau ka ogawa aka ce ubanwa ta duk wani dauka yana an kai mai kunne ka sa ogawa za dauka ba wallahi yace mana mara yadda aka yi wannan shekarar lahiya lau ko dan tsabon kuma ba dauka ba dala suwaye mu'amala to wace to su kudi mu'amala malam to ka wace da tabjinka kana ga yayin iska ga yan wuta ba su gane ka kuma wanda kai ahli sunna kana haka ga ya ja ko sa gane ka ka wuce da mota ko daga musu hannu ba kai sa gane ka wallahi galiban lega na unguwanni wallahi mu ne muka gaban iska da kuna zuwa kuna dira sai da wani aboki a jami'a dan kwaya na wani aboki dan kwaya muna jami'a ga ana ce mishi jab DJ jab duk wani dila a jami'a lokacin shi ke kame kwaya muna wata jami'a a Algeria to yana mai da shi abokina ne ni kuma yin dira daki shi a sai a rage sauti ustaz ya zo sai a rage sautin sai dan kwaya ne ta ina zuwa ana rage bolu wata ran in na zuwa ce a kashe ya ustaz ka san mu ɗaya dan tashu da ce a ba komai a dan barbarce a za a kashe ne sai a kashe in na san za a kusa taba in wani ma zai kusa ke da ustazin ku ta waje sai a fita waje to kun sai aka in za a kira sallah sai ce musu an kira sallah a ustaz ba ka bar mu ma za mu je sai suka ware biyu masallaci ko sai ana nan wannan DJ Jab in ya gani ne liman sai bi ni sallah to lokacin mu bi ne limamai akwai wani dan mali Hamza in ya ga shi yake ba da ce dan iska ne bai bai sallah to wani rana na zo sai na gan shi a kofar ya ce ya dan danna bai shi ai busu sigari shi sai Jab ya ne ka so ni in ba kai bane ba ban cika bai iskan wannan ba nace to yanzu ni ne zo mu shiga mai sallah da muka dawo daki ka san me ce mini ta ai duk residence ɗin nan duk wannan sitar jami'a kai ɗaya ne usazan kirki sauran dai iska ne shi mai shagin gemun wancan in ta ta muku magana wallahi ba taɓa nan ba mu rawa da daina shan kwaya wallahi ya barta barin ta yi shi da kashe tara ya zo ce mini wani na bari na bar kwaya ta ni da kwaya na eliminanta to min ni da nan da na mai kan iska ni usazu ne da asuwa kira ina hucewa ya arun nar zai gane to wallahi galiban yan iska ba zama yan iska ba saboda rashin mu'amala mu ne yan fara na in zaka huce zauna dan ba su na shayi dama matsayata mu wallahi babu kobi
la'alla wannan sha da zaka bada shi ne za a dora shi. Albani Allah ya kashi da rahama ya ta bada labari cewa an yi wasu ƴan ta a wata gindin gada a gada Kubanni ko a Zaria ta ƴan kwaya ne ta wata ran kawai da mashin ustaz to kai waye wana ce a ustaz ne ya ce ku zamna ta na ga buka zuwa karatu ne zo yau muku karatun ku to shi kenan sai a zauna ya yi masa karatu ya tafi shi. Albani ya ce ba a yi ba shekaru he ga sanan su da suke jan kiran sallah a masallaci su suke share masallaci sun zama mutanen kirki. To wallahi da masu da mu'amala kan kurka mu'amala makwabcin ka kai mu'amala kaga ta dan bid'a ne kai sunna ko kai ga ahlul bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar to finnar kai no ka ba Allah ya shirar da kai no ka ba Allah to kai dalalatin finnar ko kai mai wutar. Wallahi wasu wanda suke zahi inda wata arziki ba san ma zai wallahi wasu ba za gane addini ba ta hanyar su wallahi saboda zahirin su ba su da mu'amala mai kyau. Bar gara mako na labari wani makwabci aka dan izala irin izala as-salafi izala ma babbar masu zahiri to makwabcin sai aihu da ya aihu ya samu labari makwabcin ya samu aihuwa to he da dare ya sako daga shago ya biya makwabcin na shi ya gaida shi ta mu ka san ahlus sunna ne yace na sani mu hun ma zuwa watin suna to amma ga san mil ta karkazo jika shadanka san mil usul sai ce wala ya san mil ayi ce wani ce karkazo don uban da su ne sunan yake nan an zo ana zaman suna da ranar zaman ci abincin nan ustaz ya sauko daga shago zai huce sai yan fara suke zagi ustaz ka dan shi nan shege izalar banza izalar wai shi makwabcin shi ya aihu ka ga wai kawai salama mu ya huce kawai ya zo ma irin makwabcin ka ko ƴan kara minti 10 kawai shi kuma ka tari ya huto ta yi lahiya wannan makwabcin naka ne mutum ba dan izalar ustaz ta kai karkare ji mutanen banza mutanen wai kusa shi kowa zai na muka wani gudu ta wannan wasu zai ba izala ba ya yi boko haram ta jika ɗari yawancin jika ɗari san minawa kai nawa ka bani kan ku taɓa shi kun ta da ko ta hira wallahi amma na su zan wallaka kamar hira sha na fada ta an baka wani tare su ne waje wallahi a yi kunin kubura ko wani dalarin me ya kawo haka mu'amala ta kuɗi mu'amala kyakkyawa kaga ya zagi sunan sharan ku in ka ga sunan mu muke jawo ba mu da mu'amala mai kyau ne ba mu a mu'amalantar mutane mu'amala mai kyau amma ya mu'amalance shi da kuɗi da aka yanzu tare sunan mi dan me zauna da jawo shi to haka ake uwayenka suka ce kai tare suna ka dira da tsohon tsohon da jika 50 ka dira gurin tsohon da jika 30 wala ba yi ba da ka tashe bakin mamma da baba wa zai zauta da maka hayaniya to amma kai yawa a zika ba mu'amala mai kyau kawai ga kanan guru kamkam kai wa zai kawai gare ka wa zai gane ka wa a zika dai bai da mu'amala bari ma ku yawa da shi ma wani aihuwa aka bai da kudala ya zo masallaci ya wani an mun aihuwa kwana na ɗaya shiru kwana na biyu an mun aihuwa ya zo na kwana na uku jama'a yau kwana uku an mun aihuwa shiru wa mutanen maza kowa gane aljihohi to shi kenan akwai wani kirista makwabcin shi washe garin suna ya kame rago ya kame bawon shinkawa 2 ya kame desan mil jika 200 kawai da asuba ta zo ya zo da goro da komi ya kawo liman ya je ya ce wai mai sunan yaron ya ce mai sunan john sunan makwabcin da kirista kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau shike nan wani zama arni jarma kar ku muni liman ka kiyaye liman ga na ki banna sa ga muhammadu ga rabi dai na ki banna sa dan gidan ku in na karshe kasa john sunan shi ko ai wadar da john in bai bar john a bashi goyen shi ya kwashi mutanen banza ce mutanen wahi aka mun aihuwa na wadi aka mun wani abu ta wannan mutum na john shi ya ka komai ya zama ne akwai wani bane zai cikin ku to john sunan shi da kyan akwai wani latifa mai ganin girman shi ya shigo mu aka kace to shikenan sunan shi muhammadu ta ma bane da john sunan shi mutanen banza an ga wanda ya sake sunan ku ba da gangan sai na bane shekara 6 sai sunan
dan ba ku haushe samun kutu. Wannan shi al'ummar mu. Saboda haka jama'a wallahi sunna da'awar sunna ko da'awa a gane gaskiya sai da mu'amala. Ba za a gane kuma ku yi wa'azi ku zazzage su kai su wuta wallahi ba za a gane ba. Dole sai da mu'amala mai kyau. Uwayenka suna bid'a a ƙauye ba za wani karkacewa ba wannan tafiyar naka bid'a ce bid'atu dalala a'a ka kai zumunci baban na a sai mai nama a mai kaza billahi ba mai taba ka ba sunna ba ko me zaka kai ba mai taba ka to amma kun kame bukkawa uwayen nan alheri ɗan bid'a nan ba alheri kuke musu ba mu'amala mai kyau kun wuce kuna musu kallon arna to kai wa muka rasu aljanna sannan sai kai akwai wanda ya saka bashi sannan kai gaskiya da ka gane yin ka gane wallahi tawfiki ne daga Allah to ka kawo wani kallon shi dan wuta ne an ba mu labari a wani hadisi kursi ko wani mutum ya mutu ya kashi wuta Allah ce kai ka ce wa dan wuta ne to wuta ta kace cha Allah ai ya saba maka cha to na kashe da ka daga wutar akwai mai hanawa ku dibi labarin mutumin da ya kashe mutum 100 ba daya mutum 100 nawa ba daya ya kashe yaje ya ce a nema mashi wani malami da Allah yana so tuba shi gaskiya kisa na ya ishe shi a gashin gurin malami abil jahil malami ne akwai sallah amma jahili ne yace na kashe mutum 100 ba da shi 100 ba na yace ina ai kai da Allah ya wuta araba kawo aya khalidina fiha abada fadamdama idan ka ayan jahannama dai mun bige shi to ya ga to tunda dai wuta sa shi ma kawai ya kashe malamin in tuka 100 tunda dai wuta ce la mal ta tunda ne babu rahmar Allah bare kashe ka ba tunda wuta zai shiga bare dai sukanci na aka kwana biyu ce kai kamata in tubo wallahi abin nan ba daɗi sai gara koma gurin wani mutumin da Allah ka kai ni gurin malami ta to ina gurin wani tahaba ina ana lahira lahiya ta ai ta mun kawai babu tuba wuta zani sai daga to tunda wuta zamu ai gwara kawai shi ma din yaje ta to yanzu akwai wani malami na sunna aka da gurin malamin sunna malamin sunna ta ina ba mai shiga tsakanin Allah da bawa akwai rahamar Allah ta kai bi kamai sai aje ta haba kai ni ma kai Allah zai yaye maka yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat ya kawo aya mai hadisi ta alhamdulillah kawai ya tuba sai ce amma ina baka shawarar ka bar wannan garin ka koma can wani garin da ba san ka ba yanzu ka kashe mutane a garin nan duk wanda ka kashe uban shi kuma ka kana sami Allahu liman yabika sallah da ka bar garin tai wani gari a hayar garin ne ko mutuwa ta zo mala'iku bi suka zo mala'iku azaba suka ce mu ne nama ne ana laha wannan ran ta mu ce suka ce me yasa saboda bai taba aiki alheri ba qaf mala'iku rama suka ce ai yayi imani da Allah sai Allah ya koma mala'ika Jibril ya masa shari'a aka to auna daga inda ya wuto da inda za shi ina yi matsewa Allah ce ke kasa matsayi kasa ta matsayi ga inda za shi ko sai zaman to inda za shi ya yi nisa daga inda ya baro ko sai mala'iku rama suka dauki ran shi to anan me ka haka mu'amala ne da haka duk mutumin da zai laihi kada ka jahannama ka dabga mishi ka ga mai Allah gafurur rahim ne ka lallashe shi Allah ce fa qula lahu qawlan layyinan aga fir'auna magana me da haka jama'a ina mana nasiha wallahi mu gyara mu'amalar mu da kai da makwabta ayi mu'amala mai kyau makwabta su gane kai ahlus sunna ne da gaske a baki ba amma wani wallahi ko mata shi ta sunna ƙarya yake Allah baka wata mata shi ta wuce aka yana ta kabbara Allah ta ce waye wannan aka ce miji gina ta ce kusan fita ce alautar da kai lalace ta ce wai ne ke wai zai da kabbara kayan mawar shi ba mai kyau bace wani yana faɗin sunna yana ta muku azi amma shi ba mu'amala mai kyau da aka jama'a wala mu koyi mu'amala addini mu'amala ne annabi ce innal abda bawa yana iya samun martabar da mai azumi da mai kiyamul da bai samu ba saboda kyawawan halaye wallahi kyan halinka zai kai aljanna ku dibo wata mata ta mutu sahabbai suka ce inna hasa'ima kai macen nan tana da azumi macen nan akwai kiyamul laili macen nan akwai sadaka sai wani ta sadaka shi ku san wani abu sai ta ku sani ba duk azumin nata duk wani sanin nata makwabtin tana tsar da su da bakinta annabi ya kishin gida ka san ya kai annabi tasowa ya ce la khaira fi hayfin nar battar alheri ɗan wuta ce
saboda azumin ta yana ta kai wuta mugun aiki mugun ni tana cutar da makwabta annabi ta duk sallarta duk azumin da batar mu'amala mai kyau wuta za ta a wani hadisi da tana da kullum ta malla ya amanu jarahu bawa'iqahu a wani hadisi ce inna sharran nas manzilata inda Allah yawm al-qiyamah man tarakahu an-nas ittiqa'a fushihi yace wanda yafi kowa azabar kiyama wanda mutane suke jin haushin shi bai da mu'amala mai kyau amma kana sunna a ce wani mutumin kirki ne kuma wallahi baka gane wannan sai ka mutu da haka wallahi bai mu'amala mai kyau kuma Allah yana aiki da shaidan mutane ka mu'amalanci mutane mai kyau duk wanda zai yi magana da kai ya ce wani mutumin kirki ne me rayuwar me gaba a yi mu'amala mai kyau wasa da dariya kuma ku ahlus sunna da ɗalibai ina ja hankalinmu in za mu yi wa'azi ko nasiha mu yi da magana mai daɗi ana gane gaskiya ta hanyar magana mai daɗi mutanen da kake musu wa'azi ba arna bane kawai suna ɗanyi wani sabon Allah ne to ka musu magana mai daɗi Allah ya ce annabi ya ce bashiru wala tunfiru kowa mutane bushara ka ku kore su ko to ka a kore mutane a yi mu'amala mai kyau a kira mutane da da'awa da hikima da musu shine musulunci amma sunna batta yi da mugun hali Allah ya sa mu dace nan zamu dakata gobe zamu yi da sa insha Allah subhanallahi wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullah